Honorable Muktar Betara Aliyu yana kokari ta fannin tsaro. Ya mika wa civil defense, sojoji, polisawa, har ma da yan gora dake kananan hukumomin biyu. Kwaya, bayo da shani. Ya mika musu mashin-mashin domin shiga lungu da sako dan su tabbatar da ingantaccen tsaro a gari. Honorable Muktar Betara Aliyu yayi mana titina a kowane lungu da sako dake karamar hukumar biyu. Kwaya kusar bayo da shani. Mun yi addu'a kuma Allah ya amsa. Bayan shekaru da dama cikin duhu, rashin ilimi ingantacce, rashin tsaro, rashin ayyukan yi. Gashi a yanzu Allah ya albarkace mu da jagora na gari kuma mai tausayin mu. Honorable Muktar Betara Aliyu yana tallafawa mata, matasa har ma da tsofaffi wajen rage zaman kashe wando. Ya bawa mata fridge, kekunan ɗinki, injinan markaɗe, har ma da kuɗaɗe domin dogaro da kai. Ya bawa matasa motoci, mashina, keke napep, har ma da kuɗaɗe su ma domin dogaro da kai. Sa'annan ga taki akai-akai yana bamu saboda samun ingantaccen abinci a kowane damuna idan ya zagayo. Ga ayyukan yi kala-kala. Honorable Muktar Betara Aliyu bai bar mu a haka ba. Duk aikin da ya zo kan teburin shi yakan tuna da al'umman shi, mutanen biyu. Kwaya, bayo da shani yakan ba wa yaran mu immigration, aikin soja, civil defense ne ko police, da ma wasu da dama. Yakan kira yaran mu ya ba su aikin ne domin mu kawo arziki a kasar mu. To jama'a, me ya rage wanda wannan bawan Allah bai mana ba? Ga bohal a ko'ina domin samun ruwa tsaftatacce. Ya maida mu yan gata har sallah da azumi da layya sai ya kyautata mana siga, shinkafa, taliya a azumi, kuɗin kaji, kuɗin mai a sallah, uwa uba, ragon layya, ga hajji da umra ga wanda Allah ya kira. Ba mu da wanda ya kai shi, ba mu kuma da wanda zai wakilce shi koda a gaba. An yi, ba za a sake ba. Don haka ni Habiba Muhammad ina tare da Right Honorable Muktar Betara Aliyu 2023 Sebobi 5+5 insha Allah.